My name is Honorable Sani Alhaji Yakubu, member representing Gudu Tangaza Federal Constituency of Sokoto State, member APC. As you can bear witness today, we are here at this house, one obligated house of our father, our leader, our mentor, Dr. Senator Ali Magatakadewamoko Sarki Sokoto. As a follower of Senator Ali Magatakadewamoko over 18 to 19 years, as a mentor, as a father, you can remember some weeks back, there were some issues or political misguided, whatever we call it. But alhamdulillah, whatever you know between me and my father, today it has come to an end. I have come to feel and to reconcile, to reunite with my father over misconduct or whatever it may be called. I ask for his forgiveness as a father, and unconditionally and immediately he accepted. Alhamdulillah, with no standing, he immediately called his son, Dr. Ahmed Ali Sokoto, the governor of Sokoto State, and conveyed something. Alhamdulillah, I'm here to thank Almighty Allah for having this opportunity to reunite with our father, Senator Ali Magatakadewamoko, and we will continue to support him and to also deliver our loyalty, sincerity, honesty, as we did in the past. Alhamdulillah, may Allah guide us, and may Allah continue to guide him to take him to whatever position he wants in this world. Amen. Amen. Thank you. Mun da aka so labari sai babu kadar da turanci. Can aka so sai da Hausa. Bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم لا حول ولا قوة إلا بالله alhamdulillah wannan rana ta Sunday or Lahadi ina mai cike da farin ciki da godiya ga Allah subhanahu wataala wanda cikin iko ne ya kawo wannan lokaci, ya kawo wannan gida mai albarka, gidan da cijo jagora shugaba uba sarkin yamman Sokoto, sarkin yamman Daular Usmaniya. Kamar aka sani inda aka hito abubuwa sun ta faruwa na abin da shahararra siyasa da abubuwa daban-daban. Maganar gaskiya a matsayina na ɗa wanda yake biye da tafiya shugabanci jagoranci sarkin yamma biyar shekara 19 ko 18, wanda siyasa ta kowa ba in ba sarkin yamma ba, amma idan da wai a bisa ga kaddara ko lamari na shi dan ko wani abu mai cika adalci kaddara da an gari an samu akasi. Kuma alhamdulillah na yi nazari, na fahimci matsayina na ɗa ban kyauta ba, na yi kuskure, kuma na ji ba ina nazarin abinda na aikata cewa ya kamata ban yi abin da dace ba, ko babu komi ko ba siyasa uba ne. Akwai abubuwa da dama da nake nazari ko a koda yaushe wanda yake idan na tuna su to sai ga cewa ban kyauta ba. Na shiga yanayi wanda yake yana iya zama sanadiyar rayuwata. Mai girma sarkin yamma shine kaɗai mutum a wannan lokaci cikin taimakon Allah kamin ɗauki ina cikin hannun kidnappers, yan masu garkuwa da jama'a, ina cikin daji. Shi a mutunan Qur'an ka kira aka faɗa mishi ga halin ɗan kai ciki, kuma da taimakon Allah abin suka bukata ya basuwa. Cikin taimakon Allah kwana ɗaya na yi a cikin hannunsu, an ka ba su kuɗi suka fito. Wallahi ko da abin ya faru ni ban da kuɗin zan ba su, amma suka ce ga abin suka bukata da ya kunin rafa ya ba su. Abu na biyu, bayan an kammala zaɓukan mu
akwai abin da ya faru wanda ya nuna cewa shi da cikin ne wanda akwai wahala a samu iri ne kuma yana wahala samu kuma dole ne ka faɗi gaskiya akai ne ko waye kai. Abokin aikin mu marigayi Jidan Dan Buga muka zo nan ba mu ko shekara ɗaya ba Allah ka jarraba rashin lafiya. Mutumin nan ni ɗauki shi kai da kashi asibiti na fara duba shi ko da na je asibiti ni ma banda abin da kai 500,000 a cikin aljuna. Aka zo ana neman a aza ai na buga mutane kala daban-daban wani gidan suna aika mun da yake taimako wallahi ba samu ba, amma cikin ikon Allah so ba da buga sarkin yamma waya kuma ba ai minti 10 ba wallahi ya tura kuɗi wanda an ka biya ICU a kula da rayuwar mutum da lahiyar mutumin nan har inda Allah ya karɓi rayuwar shi. Cikin dare Allah ya karɓi rayuwar Allah nan na kira sarki mai faɗa mishi ba ai minti 20 ba ya buga mai jirgi ya turo min namba mai jirgi ce ga namba mai jirgi da safe tun da safe a doki gawa ba Allah nan aka mai iyali a mishi kar Sokoto iyali shi. So idan ba shi ba ni ban san wanda ke iya irin wannan hidima ma kowa matsayin ɗane ba ka na ba shi haƙuri kuma cikin ikon Allah ya yi haƙuri ya karɓi haƙuri kuma ya roƙi ɗanai da shi ma shi haƙuri kuma ɗanai ya yi haƙuri da fatan wannan tafiya ta mu za mu ci gaba da inda muka fara na biyayya gare shi da goyon bayan da duk abin da yake yi. Ni kudurin ne bishi mai jam'iyya ba aluna yi kuma ko yanzu ina bisa wannan bakat ba na jam'iyya aluna ke yi. Yadda Allah ina mashi fatan alheri, ina mashi godiya kuma ina son duk abin da ya sa gaban shi Allah ba su nasara kai ne. Allah ta kamshi alheri. Abokan aiki na da muke tare su ma ina masu godiya matsayin da muka ta tare su har Allah ya gwada mana lokaci. Rabu kalan bai na rabu da su gogo da da fara sauran su dukan su baki daya. Allah saka alheri. Nagode. Sunan kaza. Okay, sunana Honorable Sani Alhaji Yakubu dan marsa zaɓe na tarayya mai wakiltar Tangaza da Gudu a jam'iyyar APC. Thank you. Kamar ba ka. Bane ya ba. Tuna da to sai ku kai ga Allah saka Allah saka Allah saka Allah saka Allah to mun gode. Allah ya samu kamar lafiya. Allah samu da kai shi ke ni na ya runa kana da mun gode da gida da ne ya kuwa ga kai gaskiya. ai gaskiya zama da da sai yake kuma wa masina ba masina ba wa masina abar da ko ba masina ba masina dan baka ne a masina dan baka ba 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 da ya muna mu sa da ya masina kuda kwa bayanin cewa bayan an gama sai garba kuma sai insha Allah ya ce da kai magana shi kuma ya ka Allah saka Allah ya misa to kuma Allah ya gara mana sai Allah ya shi ai garba sai yau ai dai na ba ka biya mana ni ka aka insha Allah harshen nan ko right mutai da mun ko za mu haɗu mu ce kuma haɗu da mu ma dai mutum ya fi mu tafi ai to ba ko nan ba sai dai sa 8:30 ba za mu ko mu haɗu can 9 mu haɗu can dai 9 dai kada ka tuwa wani 9 to akwai so ki sai ka jaga ba kai jaga ba ai thank you
San